domin magance matsalar koda. Koda kana yin dialysis, kumburin koda, tsakuwa a cikin koda, dukkan matsalan da ta shafi koda, kai amfani da wannan therapist, wannan hanya da zan fada. Na farko a nemi ganyen yalo, that's garden egg leaves. In aka nemi ganyen yalo sai a dan wanke shi, danyen sa ba busashe ba, an wanke shi da ruwa mai kyau, sai ka dan nemi wata tukunyanka ka zuba, sai ka zuba ruwa daidai misali a dafa, in ya tafasa sai a tace, in ya dan huce da ba zai cutar ba, ka dibi glass cup daya ka sha da safe da yamma. Insha Allah in ka je fitsari kai a fili, zaka ga yadda zaka dinga fitar da cututtuka wanda suka fito daga kodanka, wanda suna iya cutar da koda, suna iya halakar da dan adam. Wannan lakani na bayar da shi fi sabilillah, don girman Allah, duk wanda yayi yaga yayi, to don Allah yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a matsayin sadaka, amma ba dole bane. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Wannan sako yana zuwa muku daga Hadara ta Abdurrashid Adam Ahmad dan Baiwa, domin neman karin bayani ko tambaya akan wasu cututtuka ko matsaloli na rayuwa. Ana iya tuntuba ta ta lambar waya kamar haka: 0806060605 0. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.